Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, an ce gaugawa mai sa sayan karaƙumi. In ka yi gaugawa sai ka sai karaƙumi da kuɗinka, amma idan ba ka yi gaugawa ba sai ka iske shi an yi su aka ɗauki. ‘Yan uwa ina nema a yi fartajen wannan bidiyo a yi lakin ɗin shi. Mun gani shugaban gwamnati Alhaji Muhammad Laminu Zan ya ɗauki ƙafatai ya je ƙasar Libya saboda ga irin halin da 'yan Nijar suke yi waɗanda ke zama na ƙasar Libya. Kowa ya sani irin gudunmawar da 'yan Libya gabasuwa a ƙasashensu. Sai in ce duk 'yan diaspora idan ana magana 'yan diaspora waɗanda ke cikin wahala waɗanda ke cikin matsi sai an samu da 'yan Libya. Kuma duk da haka nan bai sa sun kace ba. Ba ka ga kace wasu ba. Da haka mazaje 'yan Libya muna ba ku gaisuwa kuma muna neman Ubangijin Allah ya sa wannan zuwa da Prime Minister ya coka wannan matsalar. Sai dai mutane mu rinka yi ma junan mu uzuri da yawa muna gani ko da wa'annan da ja su kirtiki din gwamnati suke yi saboda ba gwamnatin ba son ta suke yi ba. Me yasa ina wani bai ta yi kaza ba. Ku sani harakar diplomasiya haraka ce wadda tana son a bada lokaci, tana son a yi bincike akan abubuwa. Ba diplomasiya ba ce wadda an ji abu ai farat a ta ayo ta. Harakar diplomasiya ba ta son wannan. Sirtu ku sani ƙasar Libya yanzu ba hukumomi ke cikin ta ba. Libya babu hukumomi cikin ƙasar Libya yanzu nan. Wannan lokacin da muke Libya daidaitawa na aka dibawa na za a iya ɗauki mizir wanda an za a iya daidaita da su a daidaita saboda babu inda duk zan ƙasa akwai wanga na ikon wannan waje wanga na ikon wannan waje to sai an shi a hankali. Kenan da hakan na muka ce wayannan hukumomin sai mu ce yalla babu hukumomi waɗanda ke saurin jin a ce ga ɗan Nijar can takura wani wuri su yi sauri su je su kai su gani mi amma su gani mi yake cikin shi menene ga faruwa. Ina ganin kamar wayannan hukumomin ko dan Allah ya sa su saurin zuwa ba da cha kana shin an yi wannan magana. Muna gani kwanaki ministoci wajen guda biyu suka tafi. Ina ganin ministan Isfor ya tai a ƙasar Libya. Mun gani an sa sabon ambasada a ƙasar Libya. To sannan kuma bayan haka nan mun gani yanzu ga Prime Minister shugaban gwamnati shi da kanshi ya ɗauki kawata ya je Libya. To muna roƙon Allah Ubangiji ya sa ƙarshen wahalar 'yan Libya ta zo. Kuma abu ne wanda ya zo wannan aka ce ba zancen takarda saboda an ce ana kama masu fasfor. Da fasfor kinka an kama ka, to in an kama ka da fasfor shin da wata takarda za a kyale ka. Kenan abu ne wanda ruwan dare ne gaba duniya. Sai dai waɗanda Allah ya tsallake kuma muna nema ga Allah Ubangiji ya kama ku ƙarshen wannan abin 'yan Libya. Allah Ubangiji ya kama 'yan Libya ƙarshen wannan abin. Dan daraja annabi da Qur'ani. Kuma mun sani 'yan Libya in Allah Ubangiji ya yarda Prime Minister bai zuwa ya baro sauracen bi izinin lahi zai bakin kokarin shi.